bauchi mu dai kai muke ta yayi kin jirgi ka zarce na Uzu billahi minash shaitanir rajim. da gwaska kake maganin Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ciyaman na gundumar Maji Daɗi biyu, masu girma esko abokanayen tafiya, mai girma ɗan majalisan na Bauchi Local Government na tarayya reps insha Allahu, masu girma daraktoci abokanayen tafiyan ɗan takara, sauran mukarrabai 'yan gwagwarmaya, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum. Muna wa shi ɗan takara maraba da zuwa wannan gunduma, kasancewansa ɗan gundumar kuma ɗan gwagwarmaya halattacce, wanda mu mun san shi, mun san wane ne shi, mun san abin da ya yi, mun san abin da zai iya, kuma mun san me ya yi jiya, kuma mun san me zai yi gobe. Muna mishi addu'a da fatan duk abin da yake alheri ne a wannan tafiya nashi Allah ya tabbatar mishi, abin da yake kuskure da saɓani a cikin tafiyan Ubangiji Allah ya canza mishi, Allah ya kawo mishi abin da yake daidai. Mai girma ɗan takara, muna maka fatan alheri, kuma kamar yadda mu muka sani ƙofofinka a buɗe yake na amsan shawarwari da sauran abubuwan da ba za a rasa ba a duniyar siyasa a koyaushe. Muna maka addu'an ka ci gaba da yin haka. Kuma mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyya, wanda mu muka fito gunduma ɗaya da kai a matsayinmu na shugabanninka, ka yi haƙuri. Mu a matsayinmu na iyaye, dukkan ku 'ya'ya ne namu wanda muka haifa. Yau za ka gan mu a matsayinka na ɗanmu, ɗan uwanmu, gobe ma za ka gan mu da wani. To haka tsarin yake. Wannan shine ƙa'ida da kuma aƙida na adalci na gaskiya. Amma duk sanda aka zo, in Allah ya yarda, aka ce jam'iyya ta cire wani, da mu da kowa da komi za mu ba da goyon bayanmu 100%. Amma Najeriya ɗaya ne, in dare ya yi kowa ya san gidan ubansa, a wajen zai dawo ya kwana. Assalamu alaikum.